Gadai bambancin a fili da sunan mai rama da jin kai zan fara na rufe da dadi ya almodi bani sirri wanda kullum zai ta fadi dan sauran hasken maiki wanda da shi ka rike ba dadi yarda mu gane gaya wa juna annabi ne faukal makali Allah ta taccen salati mafi kyau mai tafiya da haske Allah wanzajjen salami ga wanda wanin sa kake wasake Allah na sirrin mugamin da gumfa ya kuni take wajage cika ni kamala kafka mika ga Ahmad mai asalin usuli ala yana sa sahabbai Allah har ƴaƴan batula jallada mai motsiya gaiba alkiblal halara jalila sani abu isa haka gausu barhama mai faidil fadila Allah kara cikar wasila ga wanda ka bai ruhun dalili ya zalman ni ka bani kyautar fadil lamarin da ya koya buya in karge mun babu nauyi da fandan khairul bariya ya yi hijabin dan buwayar ka wanda ka bai nafsin zakiya in fadi wanda ya zarce kowa daga musaishen lafazil wisali dai bambancin a fili masha Allah yan uwana al'umar da ta zarce saura dukkan mu ce alhamdulillah kan zakaran mu ya fara cara mu aka zaba khairu umma Allah ya kiya ba mu tsara dan girman darajar mu aiki cikin kudurar rabbul jalili duk manzanni sun yi aiki na manzanci a dare da rana kar mu rabe su da dai miki canje suna gurin girma dai sada haske nan ne za su dara wa juna dan sashi ya zarce sashi tashi mu je asar dalili tilkar risal muke wa duba tafsirin ta yana da dadi fifikon sashi da sashi al'amarin nan na da fadi duk da madi an ce da zaki na ji zuma ta fi shigarki ga waraka a ciki da sirri bambancin nanan a fili manzanni nanan da girman su gun daraja sun zarce kowa zababbu a cikin halitta su aka ce su gaya wa kowa duk da waka ne akwai gwanin da wanda yake iya shafa kowa kafin matsayin su idan ka tare auna mafarin zul jamali ga dai bambancin a fili wa ga yi godi ga halitta ba tsibiri ko ba wane ne ya ci zamanin sa san ba a bashi mataimaki ba wani manzo ne bai da manzo ko dai ban gama binkicewa wa ya cika cif banda sidi ban ji kuna sai shugaba ba wa ya kure wayar risala cif cif bai rage ko guda ba wa ya cike dinil hanifi in ba baban sadiqa ba wa ya hane sharqan wa garban ce na gaji taimakawa shi ne tagayayya wa Allah kafin shi bai san gwani ba wa ya rike nauyin halitta bai taba gosawa da mu ba waye mai ikon hukunci ko da wayi bai iso ba wane ne farkon halitta tun ba fara gini da kumba waye mai tutar nubuwa sannan Adamu bai jiki ba waye alƙawari da Allah tun farko ba Mustafa ba waye furci ran halastu ba da zato ko fargaba ba wane ne ranar kiyama zai magana ba shugaba ba wane ne farko a tashi idan an busa kaho gudu ba ga dai bambancin a fili kowa zai taso sirara shi da tufafi shugaba na yaya dan kore da kore alƙawarin Allah gwani na sawajen lege wa kowa yana da dalallashin gwani na mala'iku na take bayan sa su 70 nabi na shi ne daga gabai wa ceto har nau'i hudu mi ta duba shi zai ceto ba hisabi ko aikin ba abin cika ba shi zai daga darajar waɗansu cikin aljannar ba da waiwa waɗansu ko wuta za sai ya hana ba ƴan kaɗan ba wani sara an fara gona su sai ya cire su
ya ba su tsira kaji sarauta kaji mulkin da ya fi gaban a fadi a hira yau gowa ya musa babu mai suna dai ne ya saura ahmad ne sitirar halitta mai aiki mai ba da gyara kadai bambancin a fili mai akmal dila gumdi na gumban juwani nai mai akwai ba shi yayi bauta har ya ce marban aiko ka kasha wuya ba shi ya kware daraja na girma mai wani saukwa mu kara duba shi ne mai inna ka bai na ka Allah bai masa kishiyawa shi ne mai gwana da yunwa ya tasha ko sha balbariya shi ne Allah ke ciyarwa cikin barci na sababu buya shi ne gwana maya da bashi bare sauro ko da a baya shi ne shedan bai kawa da shi ko a wabarki yayi ƙarya shi ne mai zance da harshen sa din yana cikin munhamin na shi ne shiga khalikina shine Allah yayi bishara da sukofin sa ga kafu da suna shine bai taba kuskure ba ko kuma manta shugabana shine tafiyar daren nan da rai da jikin sa ya gaida sarki shine wanda ya ja su sallah gaba daya mai babban masauki shine yayi zance da Allah gaba da gaba a sifata sarki shine wanda ya kalli zaci gani haqiqa babu sirki shine wanda ya san wuta da aljanna ya je tun babu kowa ya shiga ya fita ya bayi muta ya sanya za a yi da kowa numfashin sa bugu guda daga annabi yarin jayi kowa waye iyawa za ya fara bare jin labarin kushewa kadai bambancin a fili ko ina sallah yake yi ko kwa fili ko a buya ce mar gani ma sabanin saura a baya mala'iku su gaya shi yaki umarnin rabbul bariya gashi mabudin duka taska an baiwa nafsu zakiya bai goyo sai dai ya goyo mai wazarar ilimin usuli ba a ai gadgan jakada sai ya yarda da shi a fili shawai na gaban ibada mai kura bauta zalusali ko mai nasa da banda nasu har kai ma mai bin dalili Allah ya rantse da girman maiki ya kuma daukaka shi Allah ya rantse da zamanin annabi wanda ya haskaka shi Allah ya rantse da rayuwar annabi sanda ya tsarkake shi Allah ya rantse da manzancin sa yana kuma tabbata shi kadai bambancin a fili Allah ba ya kama sunan sa zalla sai ya girmama shi shi malici ne buwai amma sai da ya tsabtace shi tuntuniya na ga ambatan sa babu abin da ya shallake shi ya sha bamban shi da banne a komai za ka ji ba kamar shi kadai bambancin a fili duba kowa na waige ya duba shi ba sai ya waiwaya ba kowa na shagwa ya gware annabi bai taba yin guda ba kowa na magana ya sarke ban ji gwanin furci ya shi ba kadai bambancin a fili matan sa ba su yi masa takaba ba domin canza gurin zama yayi haramin ne auren su bayan sa mai girman kadari ina yayi shugaba ba dan daga shi kowa a rayayi yana yi kama har da sallah cikin kabarin sa kawai shiga yayi ko fani ko ko turje ahmad ne alal bariya masu ido na gane komai banda abin da ya zo a buya wannan aikin zuciya ne dole jiki ya matsa da baya masu kadan za a yi wa jimla mai daukar da kasai biyayya ahmad nabawa ya fi nubuwa ya faike gun kadari ka gaya wa kowa ina shabun kamun gabar suran bazu mai baiwa ga baiwa kani mu je dakin karatu mu dau hujja mu fada wa kowa kadai bambancin a fili kowa ya riski bawa bai hukunci dan isa ba kowa
ba tuba duk zargin suna na ruhi bai kai askar rabana ba wai da da muga mana aliyan bai kai ushirin mustawa ba ga dai bambancin a fili ko wani ya zama bumbura ga ba sa sirdi dan ya hau ba mafi girma ke ba da salla kalwa ta ba ta zama da bamba ko Allah ya zama ba shiwa duk girman darajar waninsa Allah bai taba gai da shi ba ga dai bambancin a fili wa Allah ke wai salati har abada ba shugaba ba sar girma ta take ga wanda Allah bai masa kishiya ba in na kife gan girma ma ga ban ya bin da ke fada ba salamun la ya laika hadi ba komai in ba da kai ba ya ainin سالا يا دل اعتزات المطلسم يا قل بالبرق الجوالي قدوتنا قوس المثمثم سل الناس عد الوسالي على الكل ابو معظم سلام الله يا عليك معي زلم فتوحات المكتم يا برق واسكا غالدا قرشا سارا النباوة يا علم دوبي شريعة ميتك عن ديني دبيوة يا tauhidi da kewa ya madani ya gilburuji wanda halitta ke wajewa ya fatawul babin shuhudi mai furci a ragonta tsaiwa ya darajar ruhul amini wanda isarsa ta take kowa ya izhari da jalliyati zalmi gidar mafi isarwa ya salon gobar sa'ida wanda yake dacar da kowa ya ruhin zamanin aminci kokawar kushewa ya tushen manar ibada wanda yake koyawa kowa ya sakamako wanda Allah bai da kamar ka yace wa kowa ya hasken Allah sufa da dan adam galalibena ya sarkin ruhi da zuciya sidi ka sana hayyacina ya furgawar masu barci gara kiyaye hankalina ya zallan gadan halitta ka ka binkice na ya aljannar jannatul qulud ma mai rai ka game jikina ya malar nema da zamu yarda da bi ka dare da rana ya farun wurdi da salla bana bin da kai wa suna ya hasken yigma na Allah kai dai takzan wa batuna ahmad kai ne dai mugawin ni ba zan maka kishiya ba ahmad wadawa ahmad san garage hakika bayan kai ban san wani ba ahmad na riga ambatanka ban yin komai ba da kai ba ahmad dan sarkin sarauta ka bani rabon da bai da ni ba ahmad kama bin na dauka ko da ban dora ka ba ahmad shafi min jalalar na san ban kai mun jaliwa ya maula salama ba dan zan nisa da kai ba ya maula ya ma salama ba dan zan nisa da kai ba ya maula ya ma salama ba dan zan nisa da kai ba ya Allah sarkin sarauta mai iko a dare da rana jallana dada girmama ka idan naji alƙadarin nabina wannan bawa ne gare ka to kai ya kake khalikina tare cikar makurar salati kai masa ya Allah gwanina